Entertainment TV, ku yo subscribe, ku danna ƙararrawa don samo shirye-shirye. A sayar kaki! Sayar kaki! Mai alhaji! Mai alhaji! No. Ani. Mana siapa mana? Mana? No. Ya mana? Ay, kata mana mah? Yang lain mana? Bang yang lain mana ni? Mana apa kerana mana? Kuni nana siapa? Yang lagi yang mana? Bang kuni nana mana? Mana kuni nana? Mana kuni mana? Ya ka samu wani hannu a ciki. Mana hannu mana? Ka samu wani hannu a ciki. Hannu mana ne? Tengok mereka mah hannu mana? Hannu ne. Mana mana? Mana siapa mana? Kasih lah. Kena rumah nada, datang mana nada rumah. Kare mu haka. An za ka gano da baka. Kamu nada siapa tadi? Gano da baka. Kena rumah nada rumah ni. Kai! Abba! Kamu dia? Wannan hannun zaka samu a cikin ramu. Wannan hannun zaka samu. Hai, ni kamu ah? An mare ka. Ni kamu An ah? mare ka. To mana kaji? An mare. To mana kaji irin na kutare yau? An mare Ni kamu ka. ah? An mare To ka. mana kaji irin na kutare? An mare. Kulu Entertainment TV.